An ba mu me masu na wannan abun nan? Dudu yogurt. Wannan na yan gayu. Ferus? Ba Ferus ba da Allah na yan gayu ba. Ake mata sunan shi wancan. Pepsi ko wanne? Zamin nan. Me lemon din nan. Dalla ya sune wancan lemon. Wanne? Misko. Mai yawunawa. Dadi ya kai kafa na shiga daga cikin ba na maganan ko? Dadi me yasa ka danga? Yauzi shit man ba fito ba gaskiya. Ah wannan ba hoto bane video ne. This one a short video on a picture. To kamar yadda kuka sani muna nan muna aikin horo nan wanda yama yake kashe Mai yawu ya share ni ayawa a cikin gidan ku da mani. Na yi son share ki ana tarayi. Mai yawu. Arabe. Wani magana gabar gatsas. Ya aka yi? Za su zo dare. Za su zo? Za su kawo har da akwati mai taya. Har da akwati mai taya? Har akwati mai taya? A yarinya kin zo da sa'a. Kin zo a sa'a. Kin zo da sa'a. Kin zo a katari. Allah ya kawo su. Duk lokacin da idan suka zo zan yi magana. Za ta dawo Kaduna ba. Ta ce za ta dawo Kaduna. Na sarkin dan sa wajen kada da mardarwa. Kun ga ta? Za ta dawo Kaduna. Dama ni ya ina ne kace. Ai balaguro ta yi amma ta ce za ta dawo. Ta yi balaguro ne amma ta ce za ta dawo. No wallahi ina son Kaduna sosai. Kada waidan su ne ka gane. Lokaci ya fito yana na wanke mota ka gane motar shi sai ka ga bata yi. Ba za ta yi ba da ci gaskiya ne. Sai kwana biyu motar shi bata yi da ci ba. Ka gane. Gaskiya ne. An ba mu me masu na wannan abun nan? Dudu yogurt. Wannan na yan gayu. Ferus? Ba Ferus ba da Allah na yan gayu ba. Ake mata sunan shi wancan. Pepsi ko wanne? Zamin nan. Me lemon din nan. Dalla ya sune wancan lemon. Wanne? Hasina, karkin fara fitowa? Shi dama irin kuna zuwa nan gurin mu. A guri ne na kowa da wanda ke shi. Assalamu alaikum. Tom, a huta lafiya. Baka ji ne na ce ka ba mata ta hau. Na sai dai mu ba juna hakuri. Haka zaka ce? To shikenan. Ai ba sai ka ci komai. Ai durƙusawa da ba gajiya bane. Durƙusawa da ba gajiya bane. Allah ya ba mu hakuri. Allah ya ba mu hakuri. Allah ya sa mu hakura. Waye ne wannan din ne wai? Ya. Rara ne. Rara. Na'am. Alhaji. Allah kana ma da shi. Allah saka fa haka Alhaji. Ko wancan ma ya waye da ya fara waka. Kai ba ka waye ba? Ha ba rara. Babu ni Alhaji wallahi. Kai hakuri ni nan auren da zan ma me sisin gwal zan ma. Haka ne. Kai ma kai auren sisin gwal kai hakuri. Da an haifa ma dade sai kullum. Allah karama lafiya. In dawo nan din mamaye. Yo Abuja me zaka yi Abuja? Sai haka zaka dawo. Ka mamaye komai ya zama naka. Sai abin da kace. Ka fahimce ni. Ka'idojin da sun faɗa maka ba wani ka'idoji bane masu tashin hankali. Abu ne mai saukin sauƙaƙewa. Zan yi. Ko me zan bi ka'idojin. Yawwa. Sallar azhar. Da la'asar. Zaka daina yin su. Dama ba na yi. Ma dama bata dama ba yi.